ki gana da ni yadiyar shugaba. Yarje in zauna da ke sayyida Fatima, ki zo ki gana da ni yadiyar shugaba. Sarki abun godiya ilahu ballamuni in tsara baitin yabo ka sayyida Fatima, dubun salati da ɗoka shugaba masani wa ali baitin nabiya don mun sallama. Sahabu Allah sako duka bar su ba sa da jakan nabi bare su mai gardama. Irin su Saidi Ali sarkin shugaba, hango gurin sayyida madogara Fatima. ya sayyida Fatima. Iya duk bugun zuciya ke nake san ganiya, na shaida in har da ke ranmu bai fargaba. Madogarar kauna ce hasken dukan zamani, umma san ba isar da rabu bai baki ba. Makurar rabo sayyida cutar mukin warware, ba dan da ke umma ba za a kalle mu ba. Ki samu narke ake duk tsawon zamani, mu kara nisa ake sayyida Fatima. Dukan muka mai gwanata ummakin sallake, duk isa ku kwa girma ƙasan naki ne. Duk mai musu dakan kwarai yana ja da ke, in ya mace babu tuba ya makomar sani. Allahu bai uzuri ga masu bin ummadai, tausayin duk halitta mukamanta ne. tauraruwar kauna ce ba a yi sai da ke, ado da hasken gari sayyida Fatima. Sayyida Fatima. Umma zo ga sarki, mata ga sarki, mai ado ga sarki kin yi fice. Shugabar kaunace an tsaftace, ki kadai ce mace ilahu ya killace. Mu zo dab da ke mu zauna da ke, halinki ne tausayi ɗabi'ar ki ce. A tallafa sayyida karabar munana, ƙara datar da mu kogin ki mun tsinduma. Domin salam sayyida ya sayyida, ki bani sirri da so in wuce faduwa. Ki kara datar da ni, ki saitar da ni in kama hanyar ki sam kar da in waiwaya. Dan Allah ki mun lawaniya, ki mun izini inda zaro yabo ko cikin zuciya. Komai wuya bar rabo da masu son Fatima, dan sun zamo min jiki a sayyida Fatima.